abin arziki waina da zane, in ji iyayenmu mata. Ga wani katafaren wurin ketare ni a fannin sutura muna tallata muku shi. Bayan ci da lafiyar jikin kowane ɗan adam. Kamalar shi da mutuncin shi ba sa cika, sai da suturar karamci idan ya ɗumka ya saka a jikin shi. Cancantuwar hakan ne yasa muke farin cikin gabatarwa al'ummar birnin Maraɗi da kewaye wannan katafaren shago da ya shahara kuma ya gahurta a wannan fanni. Mu furta wannan kalma a tare da ku. Etablissement Alhaji Kane mai atamfa can ne dandalin samuwar atamfofi iri-iri da shaddodi na gani a faɗa tare da yadiddika ko tisuna irin na ainihi da leshina daidai da wannan zamani da muke ciki wanda sai kun je ku gane ma idonku. Etablissement Alhaji Kane mai atamfa sun yi muku odar kaya kala-kala kama daga atamfofi irin na gani a faɗa manya da ƙanana, shaddodi kala-kala masu ƙarko da aminci, tisina kowane iri, tamkar kuna a Dubai, leshina 'yan yayi daidai da wannan zamani. Etablissement Alhaji Kane mai atamfa da akwai tafuffuka ko darduma kala-kala na sallah ko kuma na shimfiɗawa a tsakar ɗaki ga barguna masu laushi irin na Dubai, tarorin gado irin na alfarma tare da takalmin mazaje kaloli daban-daban. Etablissement Alhaji Kane mai atamfa muna lale marhaban da farin ciki idan kun zo. Masu sayan ɗaiɗai muna jiran ku. Masu sari kuma muna tare da ku. Etablissement Alhaji Kane mai atamfa. Ina kuke magidanta masu faranta wa iyali a bikin sallah ko aure suna ko ta sabgar fitowa a gani da sutura da ku 'yan makarantar boko ko na islamiyya musamman ma masu buƙatar hiddo anko kowane iri ne. Etablissement Alhaji Kane mai atamfa na liƙe da babbar kasuwar Maraɗi kusa da ƙofar shiga ta Gwanda Garki kallacin tsohon gidan fata. Etablissement Alhaji Kane mai atamfa muna da haba-haba da kyakkyawan tarbe sauƙi da rangwame su ne taken kalaman da al'umma ke jifar mu da su. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a bisa waɗannan lambobi kamar haka: 96 87 01 46 ko 92 00 07 24 ko 96 53 00 74. Etablissement Alhaji Kane mai atamfa da fata na gari guri ke cika.